magana inda rayi kake kin kula ni ne me yasa tunda muka samu da guda daya da daddare ai ina wadan gadi ina zuwa wadan gadi da daddare shi yasa nace tunda muka samu da guda daya da da guda daya shine ka daina kula ni me yasa ha rabo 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 kina da kudin rabo ne ha rabo rabo yayi wahala rabo rabo kina da kudin rabo rabo